Shin menene session? Session dai wani abu ne da hukumomi ke tattaunawa. Yau da an tattauna a ɗakin shawara da ke a nan kominikin Garagumsa a cikin departamentin Taketa. Hukumomin da sun kaddamar da bayanai da irin abubuwan da suka kashe a cikin ayyukansu sa. Hukumomin sun yi bayanai dalla-dalla tare da abubuwan da aka ambata tare da irin abubuwan ayyukan da hukumomin suka yi. Sun kaddamar da jadawalin ayyukansu na cikin wannan shekara ta 2025 da muke ciki. Wannan taron da shine yau karo na farko da aka yi a zauren shawara da ke nan kominikin na Garagumsa a departamentin Taketa. Ko ina ne ake ganin mafita? A nan dai shine dai abu ɗaya ne dai za a iya cewa wannan hukumomi na kokari bisa jan aiki da suke a cikin wannan kominikin sun gudanar da irin ayyukansu a cikin karkara da ma biranen da ke a cikin departamentin na Taketa. A ina mafita take? Ci gaba da taron shine zai kawo mafita tare da irin bayyana ayyukan da wannan hukumomin suka yi. Wannan kuma za a iya kiran shi da shine na farko na cikin shekarar nan ta 2025 da muke ciki.